Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya tattauna kadiyar da take faruwa a kan zaben gwamnan jihar Bauchi. A wani sakon bidiyo na karatun malam ɗin da aka fitar ya bayyana yadda jam'iyyar APC take yin wani zaɓe na rashin cancanta, inda malamin ya bayyana cewa waɗanda suka yi wa jam'iyyar APC wahala ba su take tsayowa ba, tana tsayar da mutanen da ta ga damar tsayowa ne ba tare da ta duba ayyukan da mutane suka yi wa jam'iyyar da APC ba, inda ya ɗauko wani bidiyo na Aminu Zaitun wanda yake yin magana a kan mutumin da aka tsayar a jihar Bauchi wanda zai yi wa APC takarar gwamna, wanda shi ma Aminu Zaitun ɗin ya bayyana shi a matsayin wanda bai dace a fito da shi a matsayin ɗan takara ba, da yake ganin cewa mutumin bai taɓa kawo al'ummar jihar Bauchi komai ba tun daga shekara 8 da ta huce. Abubakar a matsayin shi ne wanda zai takarar gwamna wanda jam'iyyar APC. To bari gaya muku wani abu ko kuma in bude muku aikin, wasu sun sani wasu ba su sani ba. Mutanen Bauchi na ta mamakin cewa me yasa za a turo MA from nowhere, wanda duk duniya ta sani tun da MA ya faɗi a shekara 8 na baya bayan kaura ya zo ya kare shi ya karɓi gwamnati a hannunsa, ba a ƙara ganin motsin MA a Bauchi ba. Idan abu ya faru a Bauchi MA bai zuwa ya jajanta, in abun farin ciki ya samu ba a ganin maganar MA. MA ya daina saka baki a siyasar Bauchi kwata-kwata, ya kama gabansa inda kasan ma bai da wata alaka da Bauchi. Kwatsam wannan karan sai aka ga cewa ga mutanen da suka bauta wa jam'iyyar APC suka ba da kudadensu, suka ba da lokacinsu, suka tsaya suka tallafi wannan jam'iyya a jihar Bauchi har ta kawo haka, ba a yadda an ba su takarar gwamna ba sai mutumin da bai da alaka da jihar ma ya tafi ko zama baya yi a jihar an zo an bashi abin da ta dore mutane kai. To bari ga muku me yake faruwa. An turo MA daga federal government ne, an san MA shekara 4 ta rage masa, idan ya yi ta ko yana so ko bai so dole sai ya bar gidan gwamnati. Sai aka ce to wane ne za a turo shi ya rike wa Alifata wannan kujerar. Alifata da ministan Tinubu ne ya ce wa shugaban kasa zai zo Bauchi zai nemi gwamna. Shugaban kasa ya ce masa kana da amfani a federal government saboda akwai abubuwan da ba sai mun fito mun faɗa ba, musamman dangane da matsaltsalin da Najeriya take da shi da America, wanda kamar yadda labari ya zo mana Alifata na ɗaya daga cikin wanda yake shiga wannan tsakani, so ba a bukatar a federal government a saki Alifati. Sai aka ce to bari mu ɗauko wanda shekara 4 ya rage masa, ko yana so ko bai so idan ya gama 4 nan dole ya zo ya baka. Nan fa an kawo muku MA a matsayin ya zo ya rike mu wani kujerar ne saboda an raina ku, an mayar muku jiha ta koma kamar jihar mulkin mallaka. Ga mutanen da suka tsaya tsayin daka a lokacin da ba a san APC nan, suka ce suna APC, suka bauta wa mutane, suka taimaki mutane, suka taimaki jiha, har APC ta zauna da kafarta a jihar Bauchi yau ta kawo haka. Amma saboda zalunci, saboda kin Allah, saboda an raina ku kawai mulkin mallaka kuma ake muku, nadin sarauta ake muku, an ja ɗauko mutumin da ya samu damar da ya kamata yake mulki jihar a baya bai taimaka ba. Ina muku rantsuwa da Allah kuma ina muku albishir cewa APC sai ta fada a jihar Bauchi. Kuma ku ajiye bidiyon nan bayan zaɓe za ku ce Aminu Zaitun ya faɗa. Mutumin da yake da dama MA a baya, kai ne OO wannan jihar ka, kai ne gwamna mai faɗa aji, wani ya zo ya buga ka da ƙasa a teruwa ka ta farko, ya kwace mulkin ya kore ka a garin, wai shi ne yanzu bayan ma APC ta ƙara rikicewa ba ku taimaki al'umma ba, kuna ƙasa ta wallahi an Bauchi na tausaya muku. Daga nan ne sai Malam Musa Yusuf Asadu Sunna shi ma ya dora da bayanin sa, inda ya bayyana wannan magana ta Aminu Zaitun a matsayin magana mai inganci da aka ta yi. To wannan shine misali na farko cikin ababen da aka ta yi, kamar yadda na san dan takarar da yake magana distinguished sanata Shehu Buba ne, yadda ya faɗa shi ya ce ku duba gani a shekara da ya tafi ya faɗi, shekarun da shi gwamnan da ke kai yayi da shekarun da yanzu aka zo, kun ga shi wanda aka tsayar duk abin da ya shafi al'amara ko shafi jihar Bauchi inda ya fito yana shiga ko ya jajanta ko a gan shi wajen ta'aziyya ko wani abu, kuna ganin shi? Amsa shi ne ba a gani. So irin wannan abubuwan sai suke ganin kaman kuma yayin da suke nasu shirin shi Allah bai da nashi shirin, haka zai bar abin ya ci gaba da tafiya. Ai malaman salaf na magana cewa ƙarya ne, dan adam yana da abin da ya tsara zai yi, shi kuma Allah tuni ya tsara abu zartarwa yake. Idan bawa ya sallama ya miƙa wuya ga abin da Allah ya tsara, kai kuma abin da ka tsara sai Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar maka da shi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya tsara abu bawa ya ce bai yadda ba,
abin da ya tsara shi yake so ya tabbata, to abin da bawan ya tsara Allah sai ya rusa shi, daga ƙarshe babu abin da zai tabbata sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara din shi zai tabbata. To yadda kuka ga ya ba da wannan misalin ya faru a jihar Bauchi, an faɗi zaɓe, ya gudu ya ba al'umma, bai alaƙa da su, bai taimakon kowa. Wani bawan Allah ya zo ya ɗauki jam'iyyar nan shekara 3, esko na jam'iyya yi musu albashi, ya taimaki mutanen gari, ya mutunta kowa, ya yi mu'amala da mutane mai kyau. From nowhere sai da zaɓe ya kusa gab, sannan sai aka ɗauko wanda bai da alaƙa da mutane, bai taimake su ba, bai shiga cikin lamarinsa, sai aka ce shi za a ɗora wa mutane. Kuma yadda kaga an yi wannan fa a mafi yawancin jihohi a zaben da aka yi na fidda gwani a jam'iyyu, wannan damar fa da ita aka yi amfani. To kuma sai suke ganin cewa kamar wannan zaluncin kuma zai ɗore haka zai tabbata, babu abin da Allah subhanahu wata'ala zai